Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin fasahar ta zamani. Gashi nan ban dawo cikin fasahar zamani kamar yadda na ce muku na gama aiki na yanzu. Gashi nan ga sola nan mun sa mata, ga sola nan ga wuraren caji mun mata. Na gani, kun gani da kyau. Gashi nan gun caji an mata. Ga sola kuma a sama yana ko an kawo wuta, in ba wuta sai ka sa sola kai caji ne. Sai kuma ga wannan gwaran da ake sa caji, in kusa caji zai kawo danja. Bari in gwada muku, kun ga irin wannan kebul, na san kowa yana da irin wannan kebul, kun san irin wannan kebul din, to shi zaka sa mata kawai. Bari in gwada muku gani, sai in cika muku irin wannan da za ta yi. Gashi kun gani, gashi ta kawo danja, kun gani, gashi nan danjan nan shine za ku gani alaman cewa ta dauka kenan tana yin caji, kun gani. Sai ku cire, in ku cire shi haka, gashi kun gani ya dauke, gashi nan ya dauke. To gashi nan bari in gwada muku wannan ku gani. Gashi nan ta kawo, ta dauki, ta kawo kenan. Gashi nan. To don haka na gode da Allah a daure a mana subscribe, dan na alamar ƙararrawa, muna godiya.